in kana shiri ka ƙara shirawa ba yanzu kana cikin ɗayan gurbaɗa waya kashin sannan na biyu ma da mai wa'ayinta zakara ba ka wa'ayi aureni maganin wa'ayinta kansa ɗago ƙungiyar wahala kasuwa ta kansa karko kuma ta cinye ramadan kai karko kuma da waye gaba ƙarfi da mai waye gaba ƙarfi yawa ta ne gaba ƙarfi da mai waye gaba ƙarfi on ramo na jahila a ce kai da ka daga bayan wannan na jahila ba ku saba ni an ce min na jahila to ni na jahila uku sani amma kana san ka kai ba da ya nemo suna a wata sani saman na ne shi ba ruwa ne kuma ba ne amma kuma kokari yana so kai an mutu ka karama da shi yake kake karama kai na tadari kai na da wallahi ba ku da magana shi ne magana shake ya hana mu kuma shiga ya hana mu fita kasa da sama duk inda ka samu abanda za a yi magana kai an mutu kai kuke nan 3-0 against garkon kurma 3-0 against garkon kurma bagwari kai kuma da nan kaji da nan ya yi haɗin kaji ne fall kuma haɗe da biyu yanzu fuskar gaban magana da kowa ba kai wallahi kowa kada wanda ya magana cikin yan kallon dan babban kan za a yi kai baka kira
wani aiki na zama ga su kai idan yan kuna yi ba karanci da kyau yana da dango Kai
da sa'a ba